Satoshi ko lallai babban zance, magana ce gaskiya ko ya kwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Bismillah Allah, Allah sarki magwayi, ƙaro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce ko ƙarya ne, mu kuma mun ce gaskiya ne, ko dawo kowa na murna, lallai mun shiga daula. Idan kana yin mining lallai ka dace, wanda bai mining ka kalle shi ya zama mai yanci. Albishirin yan zamani masu farin zance, kun ji kukan zance ya tantance. Masu kuɗi na mining, talakawa na mining, gwamnoni na mining, sanatoci na mining, ɗan haske na mining, ɗan haske na mining, oga abba na mining, wuyar mole na mining, nayya na mining, nasdil ma yana mining, wuyar baba na mining, malam habu ma yana mining, ga hajjaju tana mining, musa shaibu yana mining, shafi'u gaska yana mining, yaro ma yana mining, abba yunus na mining, kowa ma yayi mining. Ashe abin sa'a ne, jifan sauro da gatari, garin neman gida kwado sai ya maka kunkuru. A bar shi ya wuce, shi ke kawo gaban wani. Akuya na kosai, karya na gumba, kaza ta ce musu ba za su iya ba. Ranar za a yi ku sannan kuma ai can aiki ba, ko dawo hasken rana ya wuce wasa. Bakin ya ba wajen wasan dan yaro ba. Satoshi ko lallai jinsi, magana ce gaskiya ko ya kwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula.